Assalamu alaikum ƴan uwa jinsina, za mu nasiha ga masu son makaranta. Dubun salati wun fi yayyan manzo, daga Amina da wurin Abdallah. Mun yi godiya gare ku mama da baba, da kuka saka mu don mu je makaranta. A can makaranta ake sanin Ubangiji, ga Qur'ani ga hadisan manzo, ga Qur'ani ga hadisan manzo. Shi ilimi farakansa ga shi da daci, a ƙarshensa kuwa ya fi zuma daɗi, a ƙarshensa kuwa ya fi zuma daɗi. Mu nasiharmu yau jawabinmu, mu je neman ilimi, Allah hakan ya faɗa, bauta masa sai ilimi. Mu je neman ilimi, na farko dai ilimi, neman safarin lani, mace ce ko dai namiji, in har musulmi ne. Manzonmu ya wahala, Jibrila ya matse shi, duddan yayo ilimi. Musulmin namu na yau, daga sallah sai sallah, ba sa neman ilimi. Ya kai bawa Allah, rayuwarka da bai matsala, in baka da ilimi. Ya ke baiwar Allah, haduwarki da Allahnki, wallahi akwai matsala, in baki da ilimi. Idan wannan duniya komi mulkin naka, komi arzikin naka, in baka da ilimi. Ka rayu kamar dabba, in baka da ilimi. Hasken al'umma malam mai Allahu ya kare ku, Allahu ya sakanya muku da aljanna firdausi, Allahu ya sakanya muku da aljanna firdausi. Magadan annabawa Allahu ya zabe ku ya ba ku wannan amanaci, Allahu ya zabe ku ya ba ku wannan amanaci.